Allahu ban abin dafawa, dan yanzu ne nufin farawa. Farko da kai ake tsomawa, na ƙarshe da kai ake kullewa. Kai ne kadai kake rayawa, in ka nufa ba kai yi kashewa. Ya mai fito da tsirrai ta cikin ƙasa da sirrin mararin ga wanda ke saukowa. Yau ga sama ku sai hangowa, kasa goma na ta tattakawa. Sirri na koya ya yi fashewa, haske nake gani na tashi da ko'ina. Shin waiwa yake ta haskawa, kuma wa ake ta haskawa? Waiwa ake nufin nunawa, iskar karabu na ta kaɗawa. Kifi amma bu yayi nutsewa, tsuntsu kwana ta zazzagawa. Shanin ka babu mai ganewa, tafiya sannu mai canza kala. Hawainiya ke yi gungudu kira zomaye, sunan sa zan fada a kiyaye, domin fa ya wuce sunaye. Ko shagi a kwarai zai maye, yau zan fade girman kowaye. Maula Muhammadullahi Muhammadul kauna al-ma'bud mai shigar koraye. Sannin ka kai kake da tagwaye, mun sabu ta kamar alaye. Gurzo abin rukun sufaye, ga zaki yana da shawaki ya fito a daji. Wayar ganin gudun kuraye, ya siri sani ka bi iyaye. Wa za ya karka koma waye, manufar ka ai roƙon halaye. Na rasulu mai takwas sawaye, shakti dani mai muridi baye. Na tuna ku sai na zau da hawaye, dan yadda kun kai wa maiki tsiran ku ya yuda. Ka shigo ina ya bulla, jama'a suna ce yin madalla. Alhamdulillah ilaha illallah, na ce Muhammad Rasulullah. Ku dan kuwa ku zo mu yi shela, ga abin siya ku zo mu yi talla. Ko ba kuɗi ko sai an kalla, ko ba kuɗin da zai sai ƙaunar sada. Allah ne ke rabanta bayi mu kula, shi ne ya sami ke yin maula. Allah a ba mu dan Abdullah, dan ƙarshensa ne muke shan wahala, har ma ido yake yin kwalla. Allah akwai kashi ma da akwai shi, kai ka kage halittar shi wa yake gane shi. Har na tuno irin tsayuwar shi, ga nutsuwa cikin tafiyar shi. Kasa ba ta nuna ko sawun shi, dutse yake fitar da kafar shi. Allah ne ya san karfin shi, malam hango cika cikin dantsan shi. An jera dukkanin yatsan shi, tafiya yake yana yin kamshi. Yau ya gure akan gashin shi, balle idan ya dan tsaga shi. Kuyo ko tangwarin nike nuna shi, ga furfura akan gemun shi. Guda saba a rabu ke tsara shi, gagowar komai kana gashin shi. Wata tattara akan goshin shi, in ka gaishe nuri ne ke tashi. Wani kewayo akan luyan shi, kuma je na baku labarin can da rabbina ya ke da sarkuki a idan shi. Domin farinsa shi ne shi, haka ma bakinsa shi ne shi. Gadon ja kasansa an ratsa shi, ya za mu bin shi in ya rufe shi. Balle mu kalli ya bude shi, gashin idansa dogo ne shi. Gashin girarsa na da yawan shi, a ina aiki kiran hancin shi. Gadin kul idan yana fara'ar shi, kuma tinsa ga cikakken laushi. Kyawun bakin samfure daga kan shi, abuwansa na fitar wani haske. Akwai wushirya a saman kasan kwa an kera shi, harshensa na faɗin maganar shi. Kunnensa ke kaɗe sautin shi, don babu wanda ke gane shi. Girmansa shi yake nuna shi, matsayinsa babu mai auna shi. Ba wanda rabbi ya yi irin shi, Allah ka yarda mi ka gane shi. Mu tashi ranka shi dubu gan mu yan tagar shi, mu
ma muna cikin inuwar shi ranar da zai riko tutar shi damun wani sarki ne shi kowa kira shi ma bawan shi lambai ka shugaba mun amsa kiran ka ko da barai muna cikin hanyar ka kafin ba guda sa'an ka kai ne ka zo da tasirin ka aka kasa gane zafiyar ka kufar ka dai kama da sufar ka Allah shi yake nuna ka shi ne ya share du hanyar ka ba zai tuna cikin zuri'ar ka lambai ka da san daga sauka komai yana cikin tsarin ka ya haƙƙu manta jalla bilaki mana da bilaki ina ake samun ka wurin ka ne yake nuna ka bayar ka na ga ka boye ka kowa ya bar ka shi ya yi hauka ya salsabili sanni iyaka mai an ka butu kai ne kanka ya nuruwa yake haska ka inuwa ina batun inuwar ka kofar ilahu ya kofar ka wurin ubangiji gaishe ka hanya ta raguwa ya kure ka ya sansanin sanadin samuwar halitta mamuduwa yake auna ka ya karmu ka gaji da mayaka karfin ka ba a baki iyaka kwarai ga wanda duka ka doka sannan ka ya shi na gaske komai ka so a nan take kai ne ilahu kewa take ya rasu ka kure yan aike wallahi kai ne kewa take ramar ka je ka sa mai dirgi ne a na mota har babu ratino mai keke ya kula wa kai a yaban wake zakin siga tsoro ne na rake mai cuta ya ta zuma zai warke dan gawai na ke tukunya kuma aituwo suka so sai dai a barwa dangin fanke Mahmudu shi kadai ke haske mai wasirin sahabu fatake mai janjami da wankan silke wurin gare ka zami koke duk laifukan rabbi ya dauke nan zan tsaya a wakar Mahmudu na sani kaji ta ina nufin danginta bibu kara kirana muhimmani na inda da kwana a nan ne ake cikin ruhina in tashi falle sirrin kauna ya Mustapha a dubin fina ini da dai cikin tsarina ya uzuranka ne lakabina ƙaunar ka ce ka yi mini suna ni kai gare na baiwa kaina duba ni dan isar tanina domin Abdalla ya sirrina dinna na Fatima ummina domin Ali ya abbana ya Mustapha a kalli shirina a ƙara tsarkake mini raina sannan rasuli kalli idona kuka yake ta yi don kauna wallahi kai ka zan zaɓina wallahi kai ka zan zaɓina wallahi kai ka zan zaɓina